Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum assalam. Wane ne? Ka fito ka gani mana. Allah ya siya ba ni. Barka yana ciki. Ina so mu tafi. Wallahi siya ba ni. Wallahi siya ba ni. Shikenan. Kai wana fuki ne ina fasa ma baki. Ba me faru? Sun haka dan kai rage ko ya balla mana kofa. Kai wana fuki ne ina fasa ma baki. Kai dai kudi ka kake so. A kudi na fa nake so. Yanzu zo ka zauna za ka kama. Abu a ka cuce ni. Ni ne ba na ce maka zauna ba. Ban zuwa cuce. Karka da mu zauna. Ka cuce ni. Ka kuwa cuce ni. Na a kama ya. Ce ma amarya ta don waya. Na yi babban bako ne a kama ya abincin. Ni ba sai kun kawo mun abinci ba. Abu da abincin nan. Karka da mu kawo abincin. Zaga iko Allah. To bari na so bari a kawo. Ban san ki kare kasa umarin iyayenki ba za ya canza a kashe wannan abuwa so akwai zafi waya jami'ai tashi ko kuma lokaci ɗaya an kayyade faruwar shi ya sa na masu na kagune kamar mai zubin dashi jira na keke ban amsa da kanki karki ya fashi ya zumunta ɗin Allah ne shi kuma so wakin ra'ayi ne duk tsananin kamun da ya yi maka ba ka karɓar shi ba. What?